kin samu kamar ni yanzu na zo na same ki na ce miki ina son ki. Ina kashe mata ido. Na zo na same ki na ce miki ina son ki yanzu kuma bani da kuɗi zaki biya kuɗin sadaki na? Zan biya. Ayo, ta biya wai. Ko yanzu kana da yara? Kwarai da gaske kuwa. Kana da yaron da ya isa aure yanzu? A ni ban da yaron da ya isa aure. Amma kana ganin yanzu in yaron ka ya isa aure sai na mace ta zo ta same ta ce za ta biya kuɗin sadakin shi. Za ka ansa? A ni ba zan ansa ba gaskiya. Zai ansa ba. Na'am, ni ana ra'ayin wannan ba mai kyau bane. Saboda ni musulmi ne. Yawa, musulmi shike neman aure. Ba mace ne take neman auren musulmi ba sai dai namiji auren mace ne mace da aure. To kana ganin yanzu ka ga wata yarinya kyakkyawa kuma mai kyau din nan ta zo ta same ka ta ce ma gaskiya ina son ka ina son aure ka me za ka yi? Na'am, sai tambaye ta ina iyayenta suke. Yawwa, ta kai ni wajen iyayenta sai mu zo na mu tattauna. Wata za ka yi dabatin din shi kenan? Sai mu ka'ida. Yanda addini ne. Mai wayo ne. Aka ce zawai mata yanzu sun fara samun maza suna biyan sadakinsu. Ka ji labarin? Wala ban labarin wannan. Amma kai a ganin ka yanzu kana ganin abu mai kyau ne wai mata su biya sadakin maza? Inda yake nan. Mun koma India. Mun koma inda yake nan. Dan inda me yasa ka ce? Dan su ne suke da wannan ra'ayi. Saboda ina ganin kan ba su da abin nan mazaje wanda za su abin nan saboda haka nauyin harajin sadakin su mata suke biya. Amma a Najeriya a musulunce mu wannan ba al'adar mu bace kuma bana fatan Allah ya sa ta tabbata akan haka. Watan a ganin ka yanzu kana ganin wai in kaman kana da yara dai ba? Ina da yara. Kana da yaran da ya isa aure? A kwarai da gaske. To kana ganin yanzu in na mace ta zo ta same ka ta ce ma baba ga yaran ka ina son shi kuma ga kuɗin sa za ka ansa? To ai wannan ba ra'ayin musulunci bane saboda haka ni ba zan karba ba. A koma a yi abin da musulunci mu musulmi ne kuma mun yarda da dukkan tsarin da musulunci ya zo da shi. Ba guda ɗaya da za mu ce kuskure ne ubangiji ba kuskure annabi ba kuskure. Haka kam. Duk abin da Allah ya daidai ne duk abin da annabi zartarwa Allah ce to akan wannan mu muke. To mai kyau baba. Wannan halaka ne. Don al'umma ba za ta ci yayi gaskiya ne. Baba ya ce halaka. Halaka ne bayan da za a samu ci gaba ba tare da mata ba. Haka kam. Mata bi ma'ana su ne iyayen duniya. Amma kana ganin abu mai kyau ne yanzu da su yanzu sun fara tashi yanzu wai su suke so su auren maza? Babu ba zai yiwu ba. Muna gab da Allah zai jarabe mu da fitina kenan wanda zai ninka wannan. Saboda Allah bai tsara rayuwar dan adam da irin wannan siga ba. A'a ya tsara rayuwar dan adam namiji shine a sama mace a kasa. Wannan dole ne. Mun sani labarin kenan ko? Mun san mata iyayenmu ne ba shakka su suka haife mu. Amma yanzu nan idan mutum ya ce wai mata ne za su fi ɗaukaka fiye da namiji to Allah zai jarabe mu da masifa kenan wanda zai ninka wannan Allah ya kiyaye. Gaskiya bai dace ba ya kamata kuma a ɗauki matakin akan haka ko sosai mai kyau kenan ba abu mai kyau bane to amma abun da ya kamace mu da shi farko sai addu'a saboda dukkan akwai ababen da a rayuwa za a iya riskan shi a ƙarken lokaci duk abin da ake gaya muna kuma a ƙarken duniya ga mai hankali ga tunani muna hangen shi ya dinkaro mu ba abin da zai muna maganin shi sai addu'a kawai dai addu'a kake gani addu'a ne kawai makarin wannan lamari kai yanzu na mace ta zo ta same ka ta ce ma za ta biya ma sadaki za ka yadda to ai ni na bi karfin mace ta biya min sadaki ba akan sana'a ta fa aka kirawo wannan taso na zo sai kawai dai tambaya nake so ba zan yadda ba ni na amma kana ganin abu mai kyau ne mace ta biya ma sadaki addinin mu ya yarda da shi amma ba ta ɗauki kuɗin ta baka ta ce ga sadaki ba sai dai ta baka kuɗi kai ta san dai abin da kake nufi amma ba za ta furta maka da baki ba ka gane ai to wannan wani abu ne daban amma ai namiji ne duk inda yake kamar Buhari ne a Najeriya to ni ma haka nake a gidana ni namiji kawai wannan gaskiya na da baki namiji kawai namiji ne gaskiya ba mai kyau bane saboda abin da yasa a mu tun da muka tashi ban taba jin haka ba mu a Afirka kasar Indiya ne suke wannan mata kamata kuma a ce mu kwaikwayi kasar Indiya ba ko ba haka ba mu Afirka ne ainihin abu na al'adar mu daban ne da tasu ba kamata a ce mace ce ita za ta biya kudin sadakinta ba bai dace ba a haka ne duk da sun yawa bai dace a ce su mata su biya kudin sadakin kansu ba to idan har zuciya na
ta natsu da ita gaskiya zan ɗaukan mata lamanin kar ta biya saboda shari'a ma ya kamata ni ne ya kamata in biya mata sadaki ba ita ta biya mu. Sai ka ce mata kawai ta bari. Ni zan biya mata sadaki saboda shari'a ya dace ni ne haƙƙi na kaina ne. Kuna jin maganan kenan ko? Matan sun kai yawa ne. Wasu ba su samu matsayi ba su samu wajen zama ba ne. Yawa ne suka yi. Allah ka Baba ya ce wai yawa suka mun. Yawa suka yi. Saboda Allah ka albarka su sun ƙara yawa. Maza kuma sun yi kaɗan saboda yaƙe da ake yi. To yanzu baba tunda suna da yawa yanzu kana ganin abu mai kyau ne maza su dinga yadda? A Indiya ma ana yi. A Indiya ma ana yi zuwa ne abin yayi nan yanzu. A wasu ƙasashen duniya ana yi. Kuma ba komi. Soyayya ne an rage maka wahala saboda wani abin da ba za ka iya yi ba. Akwai abin da ba za ka iya yi ba aka rage maka wahala. Kuma magana mata suna auren maza yanzu kana ganin abu mai kyau ne? Kai a waje na fa ni ba dan yadda mace ta zo ta aure ni ba ni dai for me gaskiya ba dan yadda mace ta zo ta aure ni ba sai dai ni je biya sadakin amma yanzu ta zo ta baka kuɗin ba za ka karba ba as in she give me not for mai kyau din nan ta zo ta bani tana da nama wait na bros now ta zo ta bani ta ce min wai gashi yo as my boyfriend ba ta ce na sadaki ba I will collect it now no amma ta ce ma na sadaki na sadaki kuma to ai wannan zamani ne da Allah ya kawo mu abinda na sani zan gaya maka daman dole mata sun fi maza yawa duk mutumin da yake da mace yanzu guda ɗaya ba shi ƙoƙarin ƙara wata saboda tunanin ya za a yi ci da wannan ɗaya in ya ɗauko wannan ya kata ya za a yi ci da ita in kuma yara gare shi guda 5 ya za a yi sponsorin ɗin karatunsu yi wasu abubuwa da shauransu. Da gaskiya da shike lamarin rayuwa riga canza kuma mazan su ma yanzu abubuwa da ya kamata a ce su suna da shi mai karfi a hannu wanda ya kamata su yi matan babu. Matan ne suke da hanyar samu da shike su sun san yadda suke samu da wuri. To duk abin da zai iya kasance haka zai iya kasance a rashin maza ba aiki ba su da hanyar samu. Dole ne abun wani sai ga matan. Amma kai a ra'ayinka yanzu kana ganin abu mai kyau ne tunda mata sun yanzu sun fara samun maza su ce wai ni yanzu ina son aure ka mu je zan biya sadakin ka. A ra'ayina ka na dan Najeriya ka ni kan gaskiya bai yi ba bai da kyau. Kana da yaro? Ina da yara. Kana da yara. To cikin yaranka yanzu akwai yaro da ya isa aure akwai wanda ya isa aure ko to yanzu na mace ta zo ta same ka ta ce mai ai ina son yaranka zan biya sadakin shi za ka ansa ita da shi ne za su yi wannan magana ba da ni ba amma yanzu kai ne baban shi ai baban ake ba masa sadakin ko wa ke ake ba masa sadakin wanda zai aura shi ne kamar in ka za ka aure ita ce za a ba sadaki ba ni da aba ba amma kai yanzu abin ya zo ya juya aka ce za a baka amma tun da abin da ya juya yanzu aka ce za a baka sadakin za ka ansa? Taimako na aka yi min taimako ne akan abin da ban iya yanzu ka gani walalu sun min yawa in mace zo ta ce ta bani akwai lokacin da mace ta bani kansa zarka ban karbe ta ba saboda ina ji da kaina a lokacin amma yanzu in ta bani kansa zarka sai aure ta saboda ta rage min wahala. Baba ka mana na gode baba.